ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu an farmaki Bana, ana neman halaka rayuwarsa bayan sa'insa da yi da Aisha Humaira, wacce amarya ce ga mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Masu sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da a cikin wannan tasha ta mai albarka. Yanzu muke samun labarin illatawar da wasu ɓata gari suka je suka yi wa Bana bayan sa'insarsa da suka yi da su Rarara. Sai dai yanzu ya wallafa bidiyon a shafin nasa na TikTok da yake nuni da cewar yanzu aka kai masa harin, don ga yankanan a jikinsa da kuma jinin da ke jikin kayansa duk an yaga masa kayan, inda ya rubuta cewa wallahi ba zai yadda ba, ga kuma wallafar tasa da yi. Dama kun san irin rikicin da ya ballo yanzu a tsakaninsu, duk mun kawo muku a rahoton namu na baya. To ga bidiyon yadda ya wallafa ɗin, inda aka tsare shi a mota aka kuma illata shi, jini duk jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai oga, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basu bagaji ce ba ko oga? Oga ka tashi kawai, ka tashi, kai hakuri ka tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai oga, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basu bagaji ce ba ko oga? Oga ka tashi kawai, ka tashi, kai hakuri ka tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Rarara da Aisha Humaira fa za su kai ni kotu. Jama'a, haba, Bana ba fa Adamu nake ba Abdullahi ba fa, ba Ado ba Dauda ba, Bana kan bora uba. Jama'a, wai ku san waye Kanuri ba ko? I repeat, ba ku san waye Kanuri ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, muddin ina kan gaskiyata, muddin ban saba wa addinin musulunci ba, wata shari'a ta duniya, dan Allah dan annabi, idan aka je ayi gunduwa da ni a zuba ni a buhu, ayi mun irin abin da ake wa yan kidnapping da yan boko haram, dan Allah dan annabi. Haba, me haka? Wato jama'a, wayannan karnukan mutum uku, kun ga mutane uku ne ba za su kaunace ni ba, ni na sani. Na farko karnukan su Aisha Humaira da Rarara, daya. Na biyu yan Daudu, tabbas. Na uku karuwai yan kwalta. Saboda me? Saboda ina fitowa ina faɗa musu gaskiya, wannan abu ya saba wa addini, wannan ba daidai bane, wannan abin ƴaƴanmu idan suka tashi za su yi kwaikwayo da wannan ba daidai bane. Wannan shine, wannan ita ce faɗakarwa shine. Yawa Jabir Kaura, me haka Jabir Kaura? Haba, level ɗinka da wannan yaron Garba ɗaya ne? Kai ɗan Daudu ne? Ka ji muryar ka fa da muryarsa, da muryar shi da muryar ka ɗaya? Haba da Allah, dan Allah dan Annabi kar ka sake biya mar. Dan Allah, yanzu tunda wannan abu ya faru ka ga na tankawa wani kare? Irin wannan karnukan yaushe zaka tsaya kana biye musu? Sama zaka yi, sama. Gaba ake yi ai. Me haka? Jama'a, ana ta tagin dina wai Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo again. Gashi nan na saka wannan rubutu, ta yi maganganu a ciki. Kun san duk wanda ba zai girmama na gaba da shi ba, wallahi yana ruwa. Kuma ina respecting na gaba da ni daga kan mahaifina, iyayen gidana na siyasa, irin masu gidana dai su Alinu su waye. Tabbas ku yi hakuri, amma kar ku ce na bijire muku dan kun ga wannan video. Ba haka bane, so da ke na nuna musu cewa ni fa namiji ne, ba dan Daudu bane ni, ba ci na ake yi ba, ni namiji ne, jarumi ne wallahi. Ko mutuwa nayi wallahi na san wallahi ni jarumi ne. So
ku yi haƙuri iyayen gidana da iyayena har babana mahaifina, kai haƙuri baba, dole zan yi bidiyo. Kun riga da farko kun mun magana, to amma Aisha Humaira ta sake yin rubutu. Daga cikin rubutun da take yi har tana cewa za ta dau mataki. Ta ina zaki dau mataki? Oke, ke kika turo su yaran nan suna mun barazana za su kashe ni? Wallahi ban ga wani namiji da zai fesin dina ya ci nasara a kaina ba. Allah, sai dai su zo su mun taron dangi shi ma ta baya. Amma ta gaba wallahi baki isa ba. Wallahi ki ci gaba da turo su. A cikin bayanin da kika yi bayan kin ce zaki dau mataki a kaina, tunda baki ce zaki dau mataki a kaina ta fuskar doka ba, to ko ta wace bangare kenan zaki yi turawa a zo gidana a yanka ni ko? To Allah ya fi ki. Sannan kuma a cikin bayanin kin ce wai haƙurin da na bayar ai ban kira sunanki ko sunan Rarara ba. Ke Aisha Humaira, lokacin da muke abota da Rarara ina tunanin wando ba kya sawa, ki tambaye shi. Lokacin da muke training da shi a Barcelona na 'yan lamba nan Shoprite, kafin a gina Shoprite wajen filin ball ne, daga gurin na ɗauki Rarara muka je gidan malamai. A gidan malamai celebrities mu muke yin ball a gurin, da Naziru sarkin waka, da Ali Jita, da Nazifi Asnanik, da Umar Kanu tsohon mijin Fatima Ahmed, da Sunaba, su Sadiq Sani Sadiq, su ga sunan dai celebrities din mu, su Adamu Hassan na gudu, duka anan muke ball. Na dauki Rarara na kai shi. Rarara idan dan halak ne ba zai manta da waye ba hana ba, amma ku ajiye wannan a gefe. Yanzu magana ake ta gaskiya da gaskiya. Ni duk abin da nake addini na nake kallo. Ku kuma jama'a na fuskanci kuna duba Najeriyanci, ni kuma wallahi addini na nake kallo. Wallahi dan duk abin da na faɗa a fuskar addini na wallahi ba daidai bane. Babu inda addinin musulunci ya bada dama wani namiji wanda ba muharramin ka ba, matar aure su gaisa da namiji da matar aure wanda ba hurumin shi ba matarsa bace su gaisa, babu. Sannan babu inda addinin musulunci ya halalta cewa mace ta dinga shiga cikin maza dubbai, ba daidai bane. Amma in su mai yushiriya ne suka yi abu, za a je a kama su, ko a ce sun yi rashin da'a, sun taba mace, sun yi kaza. Ba shine bidiyon da nayi akai ba, yanzu ake ta hayya akai. Dan Allah dan Annabi, idan aka fasa gunduwa da ni, yanzu gashi nan ai magana nake yi ai, da Allah nutsuwa ce a jikina ko kuma tashin hankali? Duk da dai barazanan da jiya na fuskanta, an zo a fasa falon gidana, gashi nan alamu an yi a fasa falon gidana an kasa, na rasa ta ina suka haure. So yanzu ana nema na, ana threatening dina, ana neman rayuwata ko? To shikenan masoyana, yanzu ne nake buƙatar ƙauna a gurinku. Duk wanda mutum ne na Allah, mai tsoron Allah, wanda ya san cewa abubuwan da nake faɗa a social media, ina faɗan gaskiya, ina faɗakarwa, ina magana ne don mu gyara saboda gobe mu lahiran mu, to yanzu ne za ku nuna min soyayya. Ba wai kuma ina magiya bane ba, a'a kuma din ya zama muku shaida ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan kuma jama'a, kun ga wannan abin da yake faruwa, ba san mace suke bukata wai kotu ba, har suna ɗauko magana suna ƙoƙarin haɗawa da wai na ci zarafin shugaban ƙasa ba. Kai jama'a, to ba wani abu. Utara Kanuri, Wubu Kanuri sun yi bahana, Bani Kanuri, Mamai Kanuri shuwa, wallahi tallahi ala rogayya ndumaro ringi, wallahi ala rogayya wallahi ndumaro ringi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan kenan, da wannan muke addu'ar Allah ya shiga lamarin, Allah ya daidaita lamarin, Allah kuma ya kaɗa duk wata fitina da take tsakani. Shi me za ku ce akan wannan rahoton da muka kawo muku? Ku bayyana wannan ku ra'ayi. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel din ta mu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da share. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.